Assalamu alaikum jama'a masoyanmu na duniya gabaki daya. Muna muku fatan alkhairi da fatan kuna cikin koshin lafiya. Sanarwa game da fim din Tabarma, ku yi hakuri, ku ƙara hakuri, ku ƙara hakuri. Sakamakon da yasa bamu dora muku ba har yanzu, mai gidanmu Tijjani Asasi yana umara. Ya je ziyara, ya je gaida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma insha Allah ko yau ya dawo za mu ci gaba da dora muku wannan fim. Sakamakon mun muku alƙawari akan cewar za mu dora muku in channel din mu ta kai subscriber 5,000. To ku yi hakuri, insha Allah yana dawowa za mu ci gaba da dora muku fim din Tabarma. To Allah ya sa mu dace. Muna godiya, a ci gaba da mana liking da share da comment, a tura kuma group na WhatsApp da Facebook da Allah, saboda abin ya yadu, masoyan mu masu kallon mu na duniya su ci gaba da gani. Da Allah da Annabi muna muku godiya. Na ku har kullun feeling suspension, gintsewa, amanar rafa, amanar biyu, amanar fito, amanar bahagu. Muna muku godiya da fatan alkhairi a duk inda kuke masoya.